su dukan nufi na mutum kairi da sharri rabbi yana kallo. Ilahu kai na saka farko a rayuwa kai mun komai. Na gode rabbi ka ƙara mun cikin dubu na zamo jarmai. Ka sanya sanda na yi waƙa mu dangare su ji su maimai. Yau zan batun wasu 'yan adam da ba su san ta gyaɗa taimai. Suna ganin sun ɗauki kara da hannu za su taɓo sammai. Inda da rai da rabo na san yaro da goro ba sai nasa. Abin yana ban mamaki halin diya na kuna murnan. Ke tattalinsa da rainansa gare ka sai ya yi harbin nan. Waɗansu ma da fushi na wani suke fushi na san wannan. Na ganin ba alfanun na je na zauna bukkar nan. Da babu dirka ko matarin da za ya karar ranar nan. Na yau gudu na gida na gara na je na faɗa kwarkwasa. Ga zamanin nan yau ya zo mai ɗaukaka aka wagayya. Ku bar gidanku da danginku abokananku silar ƙarya. Kuna ɗagawa guntaku da ɗaya ku manya. Ya wuya ni na san dai diyan ma bai kai ƙwarya. Mun zama dutsen nan na fashin ta magaman yamin yi biya. Biyar sanar guni yamke Allah tsare ni da yin gasa. Da mazari aka yi saƙa ga magana daga 'yan Hausa. Muje a sanni dare rana ai nesa za ta matso ta kusa. Kuyi haƙuri lamarin Allah buri kowa da akwai nasa. Kura ku bar ta fagen nama kyan akuya ta ciyo dusa. Nigen dabo daga 'yan yara a kun tashi sukan tasa. Me haƙuri na kira shi da mu domin a gaba akwai rana. Me indiya a gurin manya shi tafiyarsa take haske. A sana'ar mu abokaina mu sai muka fi fagen wake. Abin akwai ban mamaki yau sharrukan mu ake aike. Me hasada kabarin hanya mu je sanna akwai sake. Samani na yi bayanai na a dama ga makutar MK. Ɗan Hausa gane na 'yan inuwa da ni da shi a tsakar rana.